ka siyo su. Yau wato bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakika yanzu an samu babban matsala ta kayan abinci. Kayan abinci yayi yawa, yayi tsada gaba daya. A ce jarkan man gyada, a ce yanzu ta kai wajen 18,000 da wajen 500. Jarkan manja da jarkan manja duk sun ƙara kuɗi. Muna neman a sassauci kayan nan sako. Jama'a ba kuɗi a gari. Abin da ba a cewa kowa gaskiya. Abin sai an kalle mu koma kauye. Ko dole mun zauna a kasan nan wannan jiki. A koma kauye me zaka je kai a kauye? Ce wallahi ko dauki fatanya. In ka je can aikin duk ba za ka rasa aiki ba. A abin da dai za a yi dai. Gwamnati ta sa hannu dai kayan abinci su sako su Buhari su sa hannu. Shinkafa ta sako kayan abinci ya sako saboda mu ma mu samu burin ga dan walwala. Hakika abinci zai sako saboda a yau ma an ga mun wallahi jarkan manja ta fara sakowa. Da jarkan man gada wallahi abin ya matsa. Shikenan ba ka da aiki sai kai rawarka. Kai kiɗa ka kai rawarka. Kullum ka dinga goyon bayan gwamnatin nan kai ba za ka faɗo wani magana akan su ba a gyara. To gwamnati wani me za ta me bata mana ba. Sai dai mu ce Allah ya jikan mahaifa Allah ya ƙara kuɗi. A to gaskiya ni ba yarda da wannan daukan abun ba. Yanzu ya magana auren naka. Sai Yaushe? mun aika kuɗin kuma suka ce a da kuɗin wai shi an yi shawara ban gama warke. Shawaran me faru? Wai ban gama warke ba. Warka ba ya baka warke ba kai lafiyar kalau ai. Dai tallai. A dai kai abin da suka gani ko dai baka fidda kuɗi ne. Na wai tana buƙatar turare. Turare? Dama kwanakin baya ka ce al'umma mai da turare. Kai ba ga iya za a ce wa da turare. Daga